Kano citi kalo kan gona ka citi Abba Kabiru Yusuf kan igabai da Abba gida da Dr. Idris Gawuna se ana citi dumbu hinkuna kan manci Abba gida nuna Kano gwamnataranwa. Hinkuna alarba kan sabon na jirboranka September hadora jiri zambar hinka da wuran kacin da hinza no citi kalo na Abba Tuf Kabir gwamnatara tarandi ga Nasiru Gawuna kayandi kan inginona Kano Ganda Koy-tara bifo sapeyanwo kan ite mach hando gurjir buwaitin da hakko da irgu fangu Gawuna bumbo dingibon a farha Kabiru Yusuf se alwato kan ainek fuma na kayandi kan inginona Kano gwamnataranwa nango kan adu boro hawarfo da bor zambar wacin da yagga da zangu idun da bor hinka kan sappe iwana satase kan kaci NNPP nango kan APC mo do boro zambar zangu hakun da waiga da boro zangu iyan da borgu NNPP ana APC zerin da boro zangun da waran kacin da haku da zangu hakun da waiga cin da iye wadin bandano APC koi kotu ga INEC da NNPP ra kan imangoi da cimi. Hinkuna titiyan wodo ina boro zangun da waiducin dugu da zangu idun da waiducin da iye sapeyan candi gaka Abba gida wanora kan ine tari sapeyan no zama sai da si takaddaga. Wane wano nan Gawuna sapeyan wo kan aduba da Abba Yusuf wano a sai no titi kalo ane INEC se ama Abba Kabiru Yusuf tirata gano Idris Gawuna se kango APC. Tito kan idun budai man Kano NNPP borai se nango kan ba Abba Kabiru Yusuf bumbu fadda salan ane ingai go konda sannu titi kalbe rodo ingai mu ma titi dumbu ingai gamara. Sandai matakan borboba gona ce tito dumbu yanga te fitina Kano gandara wani ma gase no ina furun da fatayen ganji kana gandara awa waran kacin da ta ci wani tito dai sintin no hinkuna alarba gori iddu wurci kambora kan gaban suba alamiso gori iddu wurci kambu furusai wali polisai na Kano labizai hanga candi bai kulkan ni hiri daru igi boradi koi dabu